Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya Musa Yaro muna tura maka dubin gaisuwa da fata alheri dai daga farko. Kuma na biyu muna baka goyon baya da haɗin kai 100% bisa kan wasanninmu na gida na gargajiya na kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuke yi. Ina ɗaya daga cikin masu sauraron waƙoƙinka kuma ina gani sosai, ina ganin abin da kuke yi. Kuna yin waƙoƙi masu ma'ana, kuna yin tuni da gargajiyarmu na da abubuwan da suka tafi yanzu sun fara dawowa. Gaskiya muna jin daɗi sosai. Kuma akwai wani ɓangare na wasanninku na gargajiya da na ji daɗin shi sosai kuma yake bani sha'awa. Ɓangare na wajen sa tuwahi, kayan jiki. Gaskiya kuna respectan al'adunmu na gargajiya, kayanmu na da, na Hausa, na Zabarmanci, na Fulanci, na duka ƙabilunmu na nan ƙasa tamu ta gida Niger. Kuna respecte, yana da kyau sosai. Wannan abu shi yake nuna mana cewa ba ku mance ba al'adunmu. Kuma wannan abu shi yake nuna cewa mu kanmu 'yan ƙasa ba mu mance kayanmu na da ba, na gida. Tun daga shi nan kuna sawa, kuna waƙoƙi masu ma'ana. Abubuwan da kuke gayi gaskiya suna da ma'ana sosai. Haka nan ne dama ake son waƙa. In mutum zai yi waƙa ya ɗauki ɓangare fanni-fanni da yake da kyau sosai. Surtu kuma ka amince gargajiyarmu ta gida. Ina ɗaya daga cikin vraiment mutanen da suke sauraron waƙoƙinka. Ina gani saman internet kuma na yaba sosai kuma ina ba da goyon baya 100% Musa Yaro. Vraiment ya kamata sauran matasa su diba su yi koyi da irin abubuwa na ci gaba na ƙasa tamu ta nan gida Niger. Surtu al'adunmu akwai abubuwa da yawa ba sai waƙa ba. Kuna iya ku ɗauka fanni-fanni, ɓangare-ɓangare na abubuwa namu na nan gida da can ake yi da yanzu aka mance. Ana son kamar komi tsarinmu na gargajiya na gida na da ya ɓace. Kenan ka ga in akwai matasa kamar Musa Yaro da suke tunani da irin abubuwan nan. Ni gaskiya za ni ƙara maimaitawa, ina ƙara jin daɗin aikinku, ina yaba waƙoƙinku in na gane ku kuna saye da tuwahi na gida irin na wani mahalba, irin wani kaya na manoma, irin na makiyaya, duka da irin dai duka kaya na gida. Vraiment c'est très bien, yayi kyau. Yayi kyau, muna ga encouragen ku sosai da sosai Musa Yaro. Assalamu alaikum.